A cikin irin tsauraran matakan tsaro da shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Chani ya iso a babban filin idi na birnin Yamai a wannan rana ta Lahadi kenan, inda al'ummar musulmin ƙasar Nijar ta bi sahun sauran takwarorinta na ƙasashen musulmi na duniya wajen raya wannan rana ta ƙaramar sallah ta wannan shekara ta 2025. Sallar idin ta bana ta samu halartar ilahirin tsafin shugabannin ƙasar ta Nijar da mambobin gwamnati da kuma jakadan kasashen ƙetare a Nijar. Jim kaɗan bayan isowar shugaban ƙasa ne dai babban limamin ƙasar ta Nijar Sheikh Jibril Karanta ya iso da tawagarsa a filin idin, inda kuma ba tare ɓata lokaci ba aka tada sallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Bayan kammala sallah dai sakon shugaban kasa Janar Abdurrahman Chani na yin yafiya tsakanin 'yan kasa shine ya kasance babban maudu'in hudubar babban limamin kasar ta Nijar Sheikh Jibril Karanta da ma kuma gwamnatin da kanta ga 'yan kasa. Babu mai son kasa ta kulla ta tashi lafiya kamar mai kasa. An ka ce a zamna tare kamar dole sai kowa ya ashe nashi hali da bai da kyau a tahi da hali mai kyau saboda a zamna lahiya. Zaman lahiya cikin ƙasa ita ke ba mu hanya mu gina ƙasa. Babu wanda zai zo da waje ya zo ya gina wani ƙasa. In muna son mu gina ƙasanmu sai mun zamna tare mun yi cinciya maɗarminki guda. Sa'an nan mu tashi mu gina ƙasanmu da kanmu, ba wani zai zo ba ya gina muna, amma ba a gina ƙasa da ceburu ko haka ba. To Allah ya sa kowa ya gane kiran mai ƙasa kuma mu yi aiki da shi. 'Yan Nijar dai sun kasance masu cike da fatan alheri ga ƙasar tasu albarkacin wannan rana ta ƙaramar sallar ta shekarar bana. Muna nuna farin cikin da Allah ya kama wannan lokaci ta ranar sallah. Allah sami azumin wata Ramadan lafiya mu kare lafiya. Fata na kasar mu ta Nijar ina fatan zama lafiya. Allah ƙara tsare a bisa kan munafukai na cikin gida da na waje. Allah mu maganin su. Allah sa mu zauna lafiya. Arzikin mu na cikin ƙasa Allah sa mu karra da shi. Ina mu kowa fatan alkhairi, ina mu dukkan musulmi barka da wagarana ta sallah. Ɗawainiya sai dai a ce an gode ma Allah saboda aljihu dai ya sha kashi ko ba komi. Yara musu kayan sallah, wasu kitse-kitsen su ko mu tsohi ba a bar mu baya ba. Mu ma ai mun sha shi da irin wannan, amma da yake ranar farin ciki ce ba a ma tunawa da wannan kashe-kashen. Daɗi bai sa ma a tuna da kuɗin da aka kashe. Daga nasu ɓangare yara maza da mata a cikin kyawawan tufafi sun fantsama a gari zuwa barka da sallah a gidajen dangi, 'yan uwa da abokanan arziki suna masu cike da alfahari da kuma farin ciki. Za mu ta yi barka da sallah mun ci tuwo sosai, an ɗumka muna bazar, an muna kiso, an muna lalle, an sai muna takalma da sarƙa kuma da 'yan kunnai. Mun ci abinci da yawa, an yanka muna zabi da yawa. Na ci na ƙoshi. Bikin ƙaramar sallar azumin ta shekarar bana a birnin na Yamai dai ya wakana lami lafiya.